Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta a ɗabbaka umarni da hannun ta'ala shi ne burin. Hadisai 130 akan aikin Hizba, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na 2. Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, Hizba, da kuma kwaɗaitarwa akan aikin. Hadithi na 33. Daga Ata'u bin Sa'ib radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Na ji Abdurrahman ɗan Hadarami yana cewa, wani wanda ya ji daga Annabi sallallahu Alaihi wasallam ya bani labarin cewa, hakika a cikin al'ummata akwai wasu mutane da za su zo bayana, za a dinga ba su lada irin na mutanen farko. Wato irin ladan sahabban manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam, saboda suna yin hani daga aikata munanan ayyuka. Imamu Ahmad ne ya rawaito shi. Darussan da ke cikin wannan hadithi: na 1. Falalar yin hani ga munanan ayyuka a cikin al'umma. Na 2. Darajar masu yin hani ga mummuna tamkar darajar sahabban Annabi sallallahu Alaihi wasallam yake, sakamakon yin hanin da suke da mummuna a cikin jama'a. Na 3. Hadithin yana nuni akan hani ga mummuna ya fi falala fiye da yin umarni da kyakkyawa. Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta.